Masu saurare Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaba Trump ya isa Malaysia inda ya sa ido kan yadda kasashen Thailand da Cambodia suka amince da wata yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu. Wani sabon rahoto ya yi gargaɗin cewa za a iya shafe kusan rabin al'ummar duniya da ba a damu da su ba nan da shekara 10. A ƙasar Ivory Coast hankalin al'ummar ƙasar ya koma kan sakamakon zaben shugaban ƙasa mai cike da cece-kuce. Gaskiya yanzu ga halin da ake mutane da yawa dai kowane ya kashe kunnai bisa ga yadda al'amari ya kasance kowa a nan ƙasar Cote d'Ivoire yake jin kamar ɗarɗar bisa ga wannan zaben. A Najeriya rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi ƙarin haske kan kama wasu da take zargin 'yan bindiga ne masu satar mutane. Akwai kutse da muka samu wanda ake zargin 'yan bindiga ne sun shigo ne daga jihar Katsina zuwa jihar Kano, wanda kuma daga rahotanni da bayanai da rahotannin sirri da aka samu aka kai ga kama mutane 2. To akwai filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko zan fara da labaran duniya. Shugaba Trump ya isa Malaysia inda ya jagoranci wani biki da Thailand da Cambodia suka sa hannu kan yarjejeniyar daidaita dangantaka tsakaninsu bayan wani gajeren yaƙi kan iyaka da suka yi a watan Yuli. Mr. Trump has described it as a great peace deal which I proudly Wakilin BBC ya ce Mr. Trump ya yaba da yarjejeniyar ta zaman lafiya wadda ya ce shi ya yi sanadinta. Sai dai har yanzu kasashen biyu na ci gaba da zaman doya da manja a kan iyaka da suke da juna, inda a yanzu suka amince su janye sojojinsu. Mr. Trump kuma zai halarci taron kasashen yankin kudancin Asiya tare da kuma tattauna da shugaban China Xi Jinping a Koriya ta Kudu. Kuma Trump zai kai ziyara a ƙasar Japan. Wani sabon rahoto ya yi gargaɗin cewa za a iya shafe kusan rabin al'ummar duniya da ba a damu da su ba nan da shekara 10 masu zuwa, idan har gwamnatoci ba su kariyar da ta dace ba. Ƙungiyar da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ta Survival International ta ce har yanzu irin waɗannan al'ummar kusan 200 na zaune ne a ware a duniya. The NGO Survival International has found that logging, mining... Wakiliyar BBC ta ce ƙungiyar ta Survival International ta ce mutanen suna fuskantar barazana daga ayyukan saran bishiyoyi da na haƙar man fetur da ma'adinai. Sannan suna fuskantar hatsarin kamuwa da cututtuka kamar mura da za ta iya yaduwa ta hanyar hulɗa da baƙin mutane. Ƙasar Jamaika na ƙara shirin tunkarar guguwar Melissa, tare da fargabar cewa za ta iya zama guguwa mafi ƙarfi da ta afkawa tsibirin cikin sama da shekara 35. Guguwar na gurgusowa sannu a hankali ta yankin Caribbean kuma tana ƙara ƙarfi sosai yayin da take tunkarar Jamaika. Guguwar mai tafi da iskar sama da kilomita 120 a cikin sa'a guda, ana sa ran za ta haifar da ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a sassan jamhuriyar Dominican da Haiti, yayin da yankin gabashin Cuba zai iya jin tasirinta. Persons are worried about their homes, or the roads, there will be landslides. Wakilin BBC ya ce mutane na nuna damuwa kan gidajensu da hanyoyi inda ake hasashen za a samu zabtarewar ƙasa da kuma mummunan ambaliyar ruwa. Tuni mutane 3 suka mutu a Haiti sakamakon ruwan sama da aka tafka da zabtarewar ƙasa. To kuna shan labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'an sojin Ukraine sun ce wani harin jirgi mara matuƙi na Rasha ya raunata mutum 12 da suka hada da yara 4 a birnin Kyiv. Sun ce an kai harin ne kan rukunin gidajen mutane. Magajin garin Kyiv Vitali Klitschko bai bayyana ko harin ya yi ɓanna ga gidajen ba. Shugaba Trump ya ce zai laftawa Canada ƙarin harajin kashi 10 na kayayyakin da take shigarwa Amurka, bayan wata talla game da haraji da ta fusata shi. Amurka ta dakatar da tattauna da Canada a ranar Alhamis a matsayin martani kan wata talla daga Canada, inda aka yi amfani da kalaman tsohon shugaban Amurka Ronald Reagan a 1987. Tallar na gargaɗi ne cewa haraji cutarwa ne ga ma'aikatan Amurka da kuma mabukata. To a ranar Juma'a Trump ya yi barazanar mayar da martani. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Madalla, kamar yadda kuka ji a labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya isa ƙasar Malaysia inda ya jagoranci wani taro da Thailand da Cambodia suka rattaba hannu kan yarjejeniyar daidaita dangantakarsu bayan rikicin kan iyakan ƙasashen a watan Yuli. Sai dai ƙasashen biyu na ci gaba da kai komo kan batun mallakar yankunan kan iyakar tasu,
kuma cikin kwanakin nan ne suka amince da fara ɗaukar matakan farko na kwance ɗamara. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. Ana sa ran shugaban Trump zai cimma abubuwa da dama yayin ziyarar tasa nahiyar Asiya, kuma ɗaya daga cikinsu shine tabbatar da an sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Thailand da Cambodia. Cece-kucen da ke tsakanin makwabtan biyu da ke yankin kudu maso gabashin Asiya a samo asali ne tun fiye da shekara 100 da suka gabata, lokacin da aka fayyace iyakokinsu bayan mamayar da Faransa ta yi wa Cambodia. Tashi hankali na baya-bayan nan da ya barke ne a cikin watan Mayu bayan da aka kashe wani sojan Cambodia a wata arangama tsakanin sojojin kasashen biyu. A ranar 28 ga watan Yuli bangarorin biyu suka amince da tsagaita wuta bayan tattaunawar da aka yi a Kuala Lumpur karkashin jagorancin Firayim Ministan Malaysia Anwar Ibrahim. Bayan taron sa hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin kasashen biyu, Mr. Trump zai kuma halarci taron kungiyar kasashen kudu maso gabashin Asiya, zai kuma tattauna da shugaban kasar China Xi Jinping a Koriya ta Kudu, daga bisani kuma ya ziyarci Japan. Shugaba Trump da ya ce na son taimakon China don tunkarar Rasha yayin da yake ci gaba da kokarin kawo ƙarshen yakin Ukraine. Ghana wanda zai da Xi Jinping a ranar Alhamis za ta kasance karo na farko da za su haɗu da juna tun shekara ta 2019. Mr. Trump da yana fatan shugaba Xi zai iya yin tasiri wajen shawo kan Rasha ta amince da tattaunawar zaman lafiya, amma akwai alaƙa ta kud da kud tsakanin Rasha da China, kuma dangantakar tattalin arziki da diplomasiya da ke tsakanin Beijing da Moscow zai iya hana China ta ɗauki matsayar da Mr. Trump ke bukata. Ko a makon da ya gabata ma dai sai da China ta soki gwamnatin Trump kan ƙaƙabawa Rasha takunkumai. Rikicin kasuwanci da ya barke tsakanin kasashe biyu mafi karfin tattalin arziki a duniya ya kara dagula dangantakar da ke tsakanin Trump da shugaba Xi. Kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine da ya kasance babban burin shugaba Trump, wanda ya alkawarin magance lamarin cikin gaggawa bayan komawarsa kan kargar mulki. Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. To a Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi ƙarin haske kan kama wasu da take zargin 'yan bindiga ne masu satar mutane domin kuɗin fansa. Rundunar 'yan sandan ta ce ta kama mutum biyu ne a ranar Asabar a yankin Shanono bayan samun bayanan sirri. Wannan na zuwa bayan mazauna yankin na ƙaramin hukumar Shanono a jihar ta Kano sun koka game da yadda 'yan bindiga masu satan mutane suka fara addaba su. SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya kuma yi min ƙarin bayani. Akwai kutse da muka samu wanda ake zargin 'yan bindiga ne, kuma zargin da ake musu shine sun shigo ne daga jihar Katsina zuwa jihar Kano yankin karamar hukumar Shanono. Bayan wannan shigowa da suka yi, wanda ko ba shine na ɗaya ba, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya tura dakarun 'yan sanda a wannan wuri, wanda kuma aka ci gaba da bibiya don ganin cewa waɗannan wanda suke yin kutse shigowa wani sa'in su garkuwa da mutane ko kuma su saci shanun mutane sun zo hannu, wanda kuma daga rahotanni da bayanai da rahotannin sirri da aka samu aka kai ga kama mutane biyu, wanda yanzu haka waɗannan mutane biyu suna hannu kuma an fara gudanar da bincike a kansu. To, kamar waɗannan mutanen biyu an same su da makamai ne koko? Wannan abu ne na bincike, amma dai mutum biyu suna hannu, kuma yanzu haka an ci gaba da faɗa da bincike a kansu. Kuma duk yadda aka yi, insha Allah za ku je mu da ganin cewa duk wayanda suke da hannu a wannan aika an kama su sun zo hannu. Amma zuwa yaushe kuka fara fahimtar wannan matsala na su kutsen 'yan bindigar a Kano? A idan ka duba tsare-tsare yadda ake gudanar da tsaro jihar Kano, za ga cewa aikin jami'an tsaro suna aiki sun tsaya maɗauri ɗaya, wanda akwai 'yan joint task force wanda ya haɗa da gaba ɗaya jami'an tsaro, wanda ake irin wannan aikin musamman a yankin daji na ɗan soshiya, boda tsakanin jihar Kano da Katsina, ta ƙananan hukumomin musamman Rogo da kuma Shanono, sai kuma boda da muke da ita da jihar Kaduna, wato daji na Falgora kenan, in ka ɗauki wato karamar hukumar Kiru, Kwada, Ɗangora da sauransu. Wannan abubuwa mukan samu ɗaya biyu sukan tsallako, a idan ka duba yadda suka shigo ɗin an yi ɗaya an yi biyu, wanda dama ana bibiya ɗin. To abu ne da dama kaga yadda aka bai girma kuma shi 'yan sanda ya ba da umarni ana ganawa da duk al'umma da suke waɗannan yankuna, musamman ƙauyuka da suke kan iyakokin, sannan kuma da ci gaba da wayar musu kai duk inda suka ga wani hanzari ko motsi wanda ba da shi ba sai kokari su sanar lambobin da aka ba su domin kaiwa ɗauki. Sannan kuma an ƙara jami'an tsaro a wannan wurin, an girke su na ganin cewa an magance waɗannan yunkuri na waɗanda suke shigowa da ta'addanci. To yanzu waɗanda suke hannu menene mataki na gaba? Yanzu haka an dukufa akwai bincike, ba kuma wai an tsaya ba ne. Wannan sun zo hannu, yanzu haka an girke jami'an tsaro na farin kaya da kuma ma'aikata da aka zuba a wurin nan
na ganin cewa duk wanda yake da hannu a irin wannan ko yunkurin shigowar ya zo hannu. Waɗannan kuma yanzu haka an kuma a kansu, wanda kuma da zarar an yi nisa a binciken insha Allah za mu sanar da ku yadda ake ciki. SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. To a ƙasar Ivory Coast yanzu hankali ya koma ga sakamakon zaɓe bayan kammala zaɓen shugaban ƙasa jiya Asabar, wanda 'yan takara 5 ciki har da shugaba mai ci Alassane Ouattara ke neman yin tazarce karo na 4. To domin jin halin da ake ciki game da hakan, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi Abdullahi Alhaji Barmo, wani ɗan jarida da ke Abidjan, babban birnin ƙasar ta Ivory Coast. Shi gami da tattara zaben da aka yi jiya lalle tun dai karfe 7:30 aka soma. To yanzu dai ana nan dai ana ta kilgo kurɓu. Daga mataki zuwa mataki ake na ana kilgen kurɓu. Mutanen suna nan su kan aikin. To waɗanne matakai ake bi wajen tattara sakamakon zaben da kuma bayyana shi? Mataki shine dai wanda ya kasance kamar daga runhon zaɓe ta wannan wuri ake tattara a kai ta zuwa runhon zaɓe ta wata jiha. Daga nan kuma idan aka ɗauka nan kuma sai a kai inda ya kasance za a kanta wuri babba wanda ya kasance za a sarrafa kamar wanda ya ci zaben. Wane hali yanzu ake ciki a ita kasar Cote d'Ivoire yayin da ake jiran sakamakon zaɓe? To gaskiya yanzu ga halin da ake saboda wato mutane da yawa da kowane ya kashe kunnai bisa ga yadda al'amari ya kasance yau kowa a nan kasar Cote d'Ivoire yake jin kamar ɗarɗar bisa ga wannan zaben. Amma dai sai kasance dai zaben da gaskiya a nan dai sai in ce a ƙasar ta Afirka sun dai tsakar gari kamar sai in ce Abidjan alle abubuwa suna tafiya normaliman yadda ake so kuma kowane dai yana nan dai yana shirin yadda za a bada wannan sakamako. To yaushe ne ake sa ran za a samu sakamakon ƙarshe na shi wannan zaɓe da aka yi jiya? To yanzu dai kamar dai muna tamma daga nan dai zuwa jibi saboda akwai ƙuri'u da kasance na kamar can garuruwa waɗanda ar nesa da duka wannan abin buwa duka sai an tattaro su da masu annan ake iya sanin kamar yawan abin. To ya gaba ɗaya zaben ya gudana? Zaben an gudanar shi lahiya ne. An tuka dai bamu dai ji wata hayaniya ba wani waje ba a mamta. Ko da kan ka san kasa ta da yawa a dai inda muke dai mu su biyar da duka abubuwan gari muna tambayar su kuma inda muka tambaya sai a ce to lalle ai an gama lafiya. Akwai rahotanni da ke cewa an lalata akwatunan zaɓe da kayan zaɓe a wasu wurare haka. To gaskiya dai mu dai ban dai ji su waɗannan wuraren ba. Ban samu wannan information ba, wannan labari ban same shi ba. Da kasance ga duk inda muka kewaya dai muka tambaya sai a ce mana dai zaɓe dai wurin yana ta yadda ake son shi babu wani hayaniya saboda akwai tsaro. Abdullahi Alhaji Barmo, wani ɗan jarida a Abidjan, babban birnin ƙasar Ivory Coast. Yanzu karfe 7 ne kusan saura minti 17 a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauran mu a intanet a bbchausa.com. Tun a farko kun ji shugaba Trump ya isa Malaysia da ya sa ido kan yadda kasashen Thailand da Cambodia suka amince da wata yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu. Madalla, yanzu sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu. Taɓa kiɗi taɓa karatu. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani filin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Badriya Tijjani Kalarawi zan jagoranta da taimakon abokiyar aiki Aisha Sharif Baffa. Aisha, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu. To jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan fili. Aisha, ke ce za ki fara ko kuma ni in fara? To ina ga ya kamata ki fara, ko mu fara daga gida ne ko kuma mu tafi waje? Mu fara daga gida. To ina ga bari mu fara kenan. To shikenan. To labarin da nake tafa da shi ko kuma nake dauke da shi Badriya shine abin da ya fara a makon da ya gabata. A ina kenan? A jihar Kano. To wanda hukumar Hizba ta jihar aka bata umarnin ta daura ma jaruman TikTok Ashir mai wushirya da kuma Basira yar guda a daura masa aure.
to wannan ya samo asali ne to bayan da su waɗannan 'yan TikTok din suka yi wani bidiyo har da hotuna wai akan sun yi aure har da wannan ta rike shi a nan hotuna ma a hotunan da bidiyon ma har da canje-canjen kaya da shiga auren sai yar guda an sha kwalliya ta da fuska yadda ka san da amaryar gaske a da ta dau kwalliya shi ma mai wushirya ya dau babban riga ango duk kuma dai wai a ciki dai wai a matsayin barkwanci ne sun sa a shafinsa na TikTok to wannan ne saboda abubuwan da suka rika yi a bidiyon wanda kamar ya saba wa tarbiyya to shine ya ji har aka kai su kotu to aka kai su wata kotu ta majistare a Kano to kotun ce bayan an saurari su wanda suka kai su karan shine sai ta yanke hukuncin cewa ta ba hukumar Hizba umarnin cewa ya kamata a daura masa aure saboda a hukunta su kan abin da suka tunda sun yi abu kamar ma'auratan gaske shine batun da ake na cewa ita mai shari'a da aka je wannan kotun ta majistare ta tambayi shi mai wushirya din akan yana da wani bayani da zai kare kanshi a kai to ina ga kamar an ce dan tsoro ya ji gashi a kotu gashi a dama an kai shi prison kada a je a daure shi shine ya ce wai suna soyayya kuma shi aurenta zai yi yawwa ta kuma a lokacin kisa ita yar guda bata bayar da kamar ita nata tabbacin ba kenan ai da cewa aka aita gudu cewa aka ta gudu da ta ji an kama mai wushirya a toke ku Aisha abokin birnin ka an kama shi ai kai ma ka san kai za a danko ita dai mai shari'a ta ce bisa bidiyon da suke na rashin da'a da nuna tarbiyya kamar ma'auratan gaske wannan shi yasa kotu yake musu hukunci akan cewa to ya kamata a aura musu aure kin ga da aka musu auren sai su ci gaba da yin bidiyon suna saka shafukan su na TikTok tunda shi mai wushirya ya ce ai dan yayi bidiyo da ita yar guda din yana ja mishi mutanen da suke irin san bidiyon har su nuna suna sha'awar ƙara gani da aka fara sanya wannan bidiyo din na suna soyayyar a wake-waken su na barkwanci da waye din nan kafin a zo zancen aure mutane suna ta tofa albarkacin bakin su yan comment section yanda ake kiran su na social media wai sun ce ma wai ai addu'a su ce ta kama su wai shine dalilin da yasa kotu yake wannan hukunci a daura musu aure to wani abin da ma ƙara jan hankalin shine da aka tattauna da shi shugaban hukumar Hizba din wanda aka ba da umarnin an yi hira da shi yawa wanda aka ba su umarnin su daura musu aure yace to shi ya gayyato iyayen duka su bangarorin biyu iyayen Basira da iyayen shi mai wushirya akan su zo a wani to sai bangaren mai wushirya suka zo amma ta bangaren yaro guda an ce yan zamfara ce ba wanda ya zo kuma wasu dake cewa wata sharaɗin da ta bayar ma za ta aure mai wushirya wasu da ba ta aure shi ba gaskiya sai na da gidan kansa a yarinya fa tana da dabara ka aje ta a gidan haya kudin haya ya kare mai wushirya ya gudu ya bata wannan labari ba karamar jan hankali ba wato naga wani bidiyo wai an je za a yi gwajin jini to fa na yar guda da shi mai wushirya tana ta tsale ihu za a cokala allura a ɗebo jini a sirinji da shi karan kanshi 20 to amma kuma sai aka ce kamar a iya cewa abin nan na ta leƙa ta komo saboda ranar Alhamis da daddare mai shirya ya yi wani bidiyo da ya saka a shafin shi na sada zumunta cewa fa shi fa gaskiyan magana ba fa zai wannan aure ba kuma shi bai ce yana son ta ba tsoro ne ya sa a gaban kotu ya ji tsoro ita kuma mai shari'a so 3 tana tambaye shi yana amsawa to daga baya dai abin da ya fito ya faɗa ke dace shi gaskiya ba zai aure yar guda ba to ada ma kin san kungiyar lauyoyi shi ba soyayya suke yi ba saboda haka shi ya gode ma kotu da ta ladabtar da shi da kuma abin da su hukumar Hizba ta yi musu sun san cewar an faɗakar da su ne a fakaice ko in ce amma kai tsaye ma ya ce shi fa ba zai aure yar guda ba saboda ko lauyoyin shi ma sun ce ba zai ai haka ba kungiyar lauyoyi ta kasa da mata fitar da sanarwar cewa bai kamata ta rasa sa mutane su yi auren dole ba to amma da mu ita hukumar Hizba ai ta bayyana cewa su ba sa yin auren dole sai da consent sai da amincewar a ya aure idan ma'aurata suna so kuma ba an ce ma fa auren gatan nan fa za a yi musu komi yi musu za kuma hadda jari za a bashi amma me wuce ya ina batun anko to dai gaskiya da yar guda ta ga ta leko ta koma to Aisha wannan labari ne kuma da yake gabana ya faru ne a wato kasar Canada wato labarin wani doki ne kin san kasashen turan nan suna yawan yin wasannin nan na su tseren doki ne a nan za ki ga yawanci kamar yan sai masu jinin sarauta su ne da suke da wannan mai tasan dokin ko masu irin wannan wasan nan wasan polo yawa na tseren wasan polo ne amma kuma ba wai yana wasan polo ne a hukumance ba wani mutum ne yake da shi shi wannan doki dai shi dan gata ne kullun yana gida Allah sarki ba inda yake zuwa to sai ya gaji da zama wuri guda an tattare shi wuri guda gaskiya shi wata rana da ya dan fakaici ido akan bude shi a cikin gida ya dan yawon shi haka dan irin a ce garkar gida dai haka mai girma ya dan yawata ina ga da ya fakaici ido
ai in gaya miki sai ya fice. Yaranci na kare ki ce Yaranci na kare ya fice. Ya tafi yawon shakatawa. Ya tafi gararan ba ya dinga yawo yana cikin wannan yawo. Kawai sai ya samu kanshi a wata makarantar sakandare kuma lokacin nan ɗalibai suna nan su kuma ɗalibai suna son su ga doki. To fa aka fito. Ya dinga yanga. Babu wani zancen wannan haniniyar yana wani guje-guje. Ba ai dan gata irin baka ga mutane ba. Sai ya dinga yanga sai ya nan gefe. Irin kamar kana jin kunya an ganka dokin manya ki sun yi kamar haka za su taba shi sai ya zura da kudu ya koma gefe ya tsaya shi kuma mai doki shi ke jin kunya da tsoron ɗalibai ba ɗalibai ke jin tsoro wani ko taba shi ba kowa ɗaliban nan musamman yan mata suna so su taba shi sai ya gudu ya gefe sai ya gudu ya dawo Allah sarki to dai daga baya dai tun safe fa ake neman mai doki ya nemi doki ya shiga tashin hankali ya nemi doki Aisha bai ga doki ba sai tafi gurin yan sanda Allah aka yi rahoto to tafi dai in gaya miki yan sanda kin san aina suka tsinto shi a can wata gunduma wata Winnipeg da ke can wani gari da ake kira Manitoba. Gaskiya ya sha tafiya mana a can aka gano shi to shine aka ce to kulle shi nan da ake yi ba alfanu ba ne a dinga fita da shi lokaci zuwa lokaci don ma ya saba da mutane saboda shi sa da ya je makaranta nake tsoron mutane sai jin tsoron mutane ko mun kalle shi ba karamin doki bane ba babba ne fa Allah kosashe gaskiya amma saboda dan baba ne shi kullum baban shi yana killace shi a gida shi sa ke tsoron mutane shi sa ke jin tsoron mutane to kin ji wannan labarin doki da kayan baya da 'yan ta'adda da sauran barayi daji da ake da su sannan kuma su ma rundunonin soja na sama da kuma na ruwa an canza musu shugabanci shi kuma tsohon shugaban rundunar sojan ƙasa aka ɗaga likafarsa zuwa shugaban rundunar sojoji gaba ɗaya. To me ya kawo waɗannan sauye-sauye? Waɗannan sauye-sauye an yi su ne domin a kawo sabbin jini a kawo sabon tunani kuma lokaci zuwa lokaci za ka ga akwai buƙatar kila a sauya wasu waɗanda su kuma za su da tasu irin fahimtar da tasu irin ƙwarewar domin bayar da shugabancin da ake buƙata domin a samu a fidda a'i daga rogo tun da ba mukami bane na dindindin. To amma kuma ana ta bayyana mamaki cewar an bar wasu an sauya wasu a waɗannan sauye-sauye me ya kawo hakan? A to ai idan ka lura wannan sauyi kusan rundunar soja kawai ya shafa kuma cikin manyan sojoji mutum 5 aka sallami mutum 3 aka kawo kuma sabbi mutum 2 daya aka daga likafarsa wato wanda aka bari shi a shugaban rundunar sojan kasa wanda aka mayar da shi hafsoshin Najeriya da kuma shugaban tattara bayanan sirri na soja wanda shi ma aka bar shi akan matsayinsa so ai ba kowane lokaci bane za a ce an yi juyan batir a ce an juye gaba daya an canza wasu saboda wani lokacin za a ga cewa ba wai duka bane ko kuma kowane bangare ne ake bukatar sauyi waɗannan sauye-sauye sun zo ne a daidai lokacin da ake ta bayyana raɗe-raɗi ko kuma zargi game da yunkurin juyin mulki a Najeriya. To kuma sauye-sauyen ba sa rasa nasaba da hakan? Gaskiya babu wani wanda ya yi magana ko kuma ake da wani magana a hukumance akan wai ko akwai wani yunkurin juyin mulki ko wani abu makamancin sa. To don haka wani ma ya zo ya ce abinda babu shi a ce shi ne ya kawo yin wannan sauye-sauye to babu wannan maganar. Tunda in ma akwai wannan yunkurin inda gaske ne ma ai waɗanda ake cewa wai ko suna yunkurin ai an riga an kama su da sauransu. To haka ba wannan ne dalili ba. Dalilin kawai domin kawo sauyi ne domin yin abin da zai taimaki ƙasa ne domin yin abin da zai samarwa da rundunoninmu na soja shugabanci ne mai kyau wanda zai karfafa gwiwarsu da kuma ba su ƙwarin gwiwar yin aiki mai kyau. Duk da haka dai waɗannan sauye-sauye sun bar 'yan Najeriya da tunanin da walaki wai goro a miya. To wannan wanda yake da tunanin da walakin ba za ka hana shi tunaninsa ba amma mu a wurinmu babu wani abu makamancin haka. Abdulaziz kenan ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya. To ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar adawa a jamhuriyar Kamaru Isa Ciroma Bakari ya yi kira ga magoya bayansa da su fito su gudanar da zanga-zangar lumana a ranar Lahadi domin nuna wa duniya cewa gwamnatin ƙasar na neman ƙwace abin da suka zaɓa. Isa Ciroma Bakari ya yi wata hira da BBC a Kamaru inda ya ƙara jaddada ikirarinsa na cewa shi ne ya lashe zaben ranar 12 ga watan Oktoban 2025. Ga rahoton Zubairu Ahmad. Da farko dai a wata hirarsa da BBC Isa Ciroma Bakari ya fito fili ya bayyana cewa ba zai amince da sakamakon zaben ba muddin ba shi ne aka sanar ba. We have chosen the most important division in the nation, 18 of them. We collected all the documents related to the report
the polling station according to the law. Mun zaɓi irin matakin da ya fi dacewa ga ƙasa. Kamar yadda doka ta yi tanadi, mun tattara dukan bayanai masu alaƙa da sakamakon da ke fitowa a rumfunan zaɓen, inda muka lura mun samu kashi 60 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Shi kuma mai bi muna ke can baya da kashi 30 kawai cikin 100. Ba mu ɓoye komai ba, kuma kofa buɗe take ga duk mai son ya kalubalanci matakin da muka ɗauka. Kuma idan ma akwai wani tasgaro a shirye muke mu duba. Don haka tabbas ni na lashe zaɓen. Idan kuma akwai wanda ya isa ya sauya hakan to shirye muke da shi. And in case somebody can demonstrate the contrary, we are ready. Jagoran adawar ya wallafa a shafin sa na X inda ya nemi 'yan kasar na cikin gida da na ketare da su fito su gudanar da zanga-zangar lumana Lahadi, wadda ita ce jajibirin sanda sakamakon zaben domin nuna kin amincewa da matakin yi musu kwace tamkar yadda yake zargi. Wannan sabon yanayi dai ya jefa fargaba ga jama'ar kasar. Murtala Umar wani mazaunin birnin Garwa ne na kasar Kamaru. Isa cewa Bakar ya yi ce dukkan 'yan Kamaru ranar Lahadi kowa ya fito kwanshi da farfasa shi a nuna ma duniya cewa ga halin da ake ciki na ana so a yi musu danniya. A yanzu maganar da ake ta yayatawa kenan bayan fitowar mu daga sallah, kuma akwai jami'an tsaro fiye da baka tunani, akwai jami'an tsaro sosai. Duk wani abu da ka sani ana kokarin a kona ranar zanga-zanga